Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da haka barka da lokaci. Kamar yadda muka saba ni ne naku Mustapha Zamani wanda ke kawo muku sababbin fina-finai a wannan channel tamu ta YouTube wanda za ku iya samu sababbin fina-finai. Idan wani farkon zan kan shafin namu kakin mu je da bayanin mu idan wani ka daure kai mun subscribe da alamar kararrawa da zarar mun daure shirye-shiryen mu za ku ga su akai insha Allah. Waɗannan sababbin fina-finai ne wanda ba za ka same su a YouTube ba kamar yadda muke yadda da muku a kowane lokaci wanda za ka iya samu su ne a cikin group na VIP wanda ake saka fina-finai a ranar fina-finai suka fito a ranar za mu saka su kamar da kuke ganin wannan fina-finai ne sababbi daga kamfanin Sultan Yusuf Zaman. Wannan dukkan su sababbin fina-finai ne kowa inda ya ba sababbi ne kenan duk wanda yake bukata ire-iren wannan fina-finai kowace kasa kake a fadin duniya ne insha Allah idan ka dauki lambobin mu kai mun magana insha Allah mu kuma za mu ga ma yadda zaka biya kuɗin ka mu saka ka a cikin wannan group na VIP wanda zaka dinga samu sababbin fina-finai akan lokaci insha Allah. Ga duk wanda yake bukatar shiga cikin wannan tsarin muna ɗora lambobin guda biyu ba su akwai ta Cote d'Ivoire akwai ta Libya wanda za ka ɗauka ɗaya daga cikinsu sai ku yi magana sai a gaya muku yadda za ku biyan kuɗin ku a sako a cikin wannan tsarin. A cikin tsarin ne kaɗai za ka iya samun duk wani sabon film da kake bukata a ranar da film fito a ranar za ka iya samun shi a cikin group na VIP kamar yadda muke tallata muku a kowane lokaci. Duk wanda yake bukata muna saka link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku iya ɗauka sai ku yi mun magana a ciki insha Allah. Muna saka link wanda za ka iya shiga sai ka yi adamin magana idan ka yi magana insha Allah shi kuma zai baka lambar da za ka biya kuɗinka idan ka biya kuɗinka za a saka ka cikin wannan tsari wanda za ka dinga samun sababbin fina-finai. Kar ku bari a baku labari wannan dama ce gare ku waɗanda ke buƙatar kallon fina-finai na Indiya Hausa suna ƙasa sai ba su samun fina-finai suna zuwa a gare su to wannan dama ce wanda za ka kana zaman ka ne fina-finai za su dinga isko ku kana sabkewa ayyuka kana kalla insha Allah. Duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to ko haƙuri take insha Allah. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar kararrawa da zarar mun dore shirye-shiryen mu za ku ga su akai insha Allah. Waɗannan dukkan su sababbin fina-finai ne kowa inda kamar yadda muke ga muku wanda za ku iya samu a cikin group na VIP wanda dukkan fina-finai har wanda sun ka wuce a baya idan ka shiga za ku isko su a ciki kenan idan kina bukata to sai a taro a ɗauki lambobi a yi magana tare da za ku biyan kuɗin ku kamar yadda aka saba insha Allah wanda idan ka shiga ne za ka samu duka wannan